Ban san daga ina ya fito ba dan uwana. Ban san me dalili ba, ban san me hujjansu ba, ban san me suke so su samu ba. Yanda mutum zai ɗauki ƙarya kawai ya buga ya ce ya mutu wani ya rasu mutum bai tabbatar ba, ai kaga ba daidai ba ne. Ya kamata kafin mutum ya faɗi abu ya tabbatar. Amma in ba haka ba ya sa mutane cikin damuwa tun 11:30 waya na ke bugawa har yanzu. Lokacin da aka kira ka da farko aka ce maka ga abin da yake faruwa ana ta yada labarin cewa ka rasu, ya kaji a ranka? Mamaki na ji, wallahi mamaki na ji, kuma wani babban mutum ne. Babban mutum ne kwarai da gaske, sai na ga wayansa a wannan lokacin da ya kira. Sai to yallaɓai ina da contact ɗinsa. Sai yallaɓai kuma at this time wannan lafiya kuwa? Sai na ɗauka. Ranka ya daɗe, lafiya? Ya ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Na ce ranka ya mai faru. Ya ce yanzu nan na gani an yi posting wai ka yi accident ka rasu. Na ce ba ni ba ne wallahi, alhamdulillahi gani na yanzu haka ba ina gida, ina tare da iyali, ba matsala. So mamaki na sha, wallahi ba wani abu kawai mamaki na sha ya aka yi wannan, wa fesa wannan labarin. Me dalili? Wasu za su yi mamakin yadda ba a ji ɗuriyar ka ba tsawon lokaci tun bayan da kai ritaya daga aiki. Kwatsam kuma sai aka ji wannan abu ya faru. Kamar me kake ganin ya haifar da haka? Allahu alamu. Abun da ya sa ba a ji ɗuriya ta ba saboda na yi ritaya ba na yi. Ko da yake dai ina special advisor na gwamnan mu, amma ba gwamnan Gombe shawara. Gwamnan Gombe mai ba harkokin tsaro. To a ƙarshe CP menene sakonka ga masoyanka waɗanda yanzu hankalinsu ya tashi akan wannan labari na ƙanzon kurege da ake taɓa man yaɗawa? Malam Imam Sale, ina tabbatar maka da cewa na ji daɗi ƙwarai da gaske yadda mutane suka damu, suka firgita, suka yi bakin ciki da sauransu na abun da suka ji, kamar na ga ta'aziyya ta tun ba mutu ba kenan. Ina kira ga masoyana Allah ya ƙara mana zumunci, Allah ya ƙara mana son juna, kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya kare mu daga dukkan abun ki.